zan can da duku kai haka nan ne ku fada sosai annabin mu shi na daban ne baruwan sa da duniya gidan banza ne ya fada dun mabiyin ta gobe zai na dama kafin da muke fada cikin zudun sa Joka dane cikin alin da rabbi ya basa baka samu ko da mudu guda a gidansa na binci bazai aje ba kai lil umma ya rasulullahi mai gidan jibrilu babu mai zuhudun ka a duniya da kiyama bai rasiya bar dukiya ba ya ikiwani sai bona da ya fari bare ni to ashe ta na dukiya ba sai majanuni wanda duba shi taimako cikin al'umma Mustafa gorun bege ni ran launa ne ya rasulullahi kai kuma ka karfa ne Karamin kashafin ka dan kai mai kyauta ne in furta fahimta gab cikin al'umma ya rasulullahi mai gidan jibrilu babu mai zuhudun ka a duniya da kiyama ya rasulullahi mai gidan jibrilu babu mai zuhudun ka a duniya da kiyama Ya Rasulullahi mai gidan Jibrilu babu mai zuhudun ka a duniya da kiyama